matsayin ku na marubuta a fannin harshen Hausa da kuma masana wajen kakalo abin da zai fadakar da al'umma musamman adabi da kuma al'adun Hausa to ba kwa baya zama kalubale gare ku cewar ga inda ake haska wasu abubuwan kuma gashi baya shiga yawa kuma baya shiga to barka da ni ba sa sha'awar ire ire ah to fahimta ta shine ai waƙoƙi irin waɗannan ba za su taba dacewa da fina-finan ba madamar kalalun labaran da ake su ne waɗannan ake da su waƙoƙi ne waɗannan kullun ake ta tunanin a yi su akan harshe akan al'ada da zamantakewa waɗancan kuma waƙoƙi ne da turanci ake kiran su lyrics yana ƙarƙashin lyrical poem waƙoƙi ne just da suke expressin farin ciki da nishadi da shauki waɗannan kuma za su iya kunsar abubuwa da yawa sabanin haka to labarai kuma da ake yi kowa ya sani ni na sani kai ka sani home video muka fi so ba zai yiwu a ce waɗannan waƙoƙin su za su fi tasiri ba tunda za mu iya yin waƙa yanzu kamar ni zan iya waƙa 10 20 ba mace zan iya yin waƙa kuma yanzu kaga na sa mace so waɗancan waƙoƙin kuma akasarin su kaga waƙoƙi ne na mace da namiji ana karɓa karɓa mu kuma ba a irin tsari da mazubin da muka zuba waɗannan waƙoƙin ba kenan to kamar ni a fahimta ta fa shine yasa amma in muka koma abin to the international standard ai ba zai yiwu a ce akwai ta kalar waƙa da ba za ta shiga fim ba babu ita saboda salon sa waƙa a fim kala biyu ne